Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane sun saba idan aka ji inna lillahi ana tunanin mutuwa. To wannan dai mutuwar aure ce ta jarumi Adam A Zango tare da matarsa Maimunatu, kamar yadda mutane suka sani. Wanda an ji kanta ita kama Maimunatun ta yi magana a kwanakin baya irin daɗin zama da suka samu tsakanin mijinta da shi Adam A Zango ɗin, suna zaune lafiya. Ma'ana dai Maimunatu ta nuna wa al'umma cewa duk ƙorafe-ƙorafen da mata suke yi akan Adam A Zango a baya, ita dai ta ji daɗin zama. Kuma aka ga ta yi wasu zababban hotuna tare da mahaifiyarsa da kuma mahaifiyarta da kuma ita ya ga Adam A Zango ɗin tare da Maimunatun. Wannan ya ƙara tabbatar wa al'umma da cewa abin da Maimunatun ta faɗa gaskiya ne. Sai kuma aka wayi gari da wani mummunan al'amari mara daɗi na mutuwar auren Maimunatu da Adam A Zango. Wa iyaz billahi. Za mu kawo muku yadda abin ya kasance a cikin wannan tasha. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a Kannywood.